Fatima yar farata ke ce sinki na cikin idanuna. Bazan daina addu'a ba, ina roƙon Allah ya bar kauna. Abinda kika yi min dai fata na rabbi ya baki aljanna. Tukuiti za na baki ki zarce komai duk a wurina. Sai dai addu'a ta Allah ya tsare min ke kurana. ce ne gurinki nazarce raini gun yan mata, wanda akwai ajinsa kamar mai jirgi ya fi mai muta. Gaba ɗaya rayuwa ta akan ki Fatima za na tsaro ta. Allah shi ne da kullum zan so na ganki sarauniyar mata. Kwatance da Fatima kowa zai kwatantu ni, haka na in za ka gani kiran Fatima sai ka nemo ni. Fatima dai ɗari ce a gona tibin da wani tsammani, kyawa ta gwanar ado dukkan Fatima ba ta da muni. Fatima kin kishe ni ragowar mata bani nema, tunda akwai amana tsakanin mu ni da ke akwai girma. Tarbiyya biyayya ke dai Fatima kin yi alfarma, fara mai kyawun sura da murmushin kina haɗewa ma. Fatima yar farata ke ce sun yi na